Raka ya dade akwai matsala fa. Wace irin matsala kuma? Na kowa yana can yana ta zawure hannun Allah. Gudawa. To kin jajiya Nafisa. Na kowa yana can yana gudawa. To a ɗauko mota a sahi a ciki mana. Abin ka taya zaka ce a sashi a mota yana tsuga wannan gudawa. Aka bata mota. Ku ɗau baro ku sako shi. Yaran ka dade. Ai ya kamata a karrama dan. Ya karrama kansa shine ake karrama shi. Baro ku sako shi. Wani kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin sofa da cin alkai. Jibrin, mai girman mutum ne yana kira a ciki. Malam to ai ba da aka fara zaman ba. Ta yaya zaka kace dole sai na je? Ko ba za ka je ban je gaya masa. Ko kai me yasa kake so ka dinga zabura ni ne? Ka je ka faɗa masa din. Kaga. Sha. Oho dai. Karima ko za ki iya faɗar waye da waye suka miki wannan sharrin? Jibril da kuma Samira da Saudat. Kin manta baki san da shi cewar akwai na kowa a ciki. Saboda shi ya karsa ɗan kansa shi ne su. To kai ka ji Jibril. Magana ta haka ne? A ranka ya dade. Wallahi wannan abun ba haka bane. Sharri Da girman zatin Allah. Baka aikata wannan abun ba in dai ka rantsa da girman zatin Allah mun barka kai tafiyar ka. wallahi in dai baka canja halinka ba wallahi ba za ka gaba da duniya nan. Kai muke saurara. Wallahi abin da Karima ta faɗa gaskiya ne. Tabbas na san na aikata ba daidai. Idan kin ga ta amince, ga hukuncin ka nan sai ka ɗauka. Ayo.